Namun duka ya gajiyan aikin duka mun gode wanda aka sai kamu zuwa wajen ranar wanto haka za mu kalamin daɗin Indian movie yau za mu kalamin react na kai ku ji daɗi abin ku ci gaba da subscribing zuwa channel nan kuma zai sake taimake mu wuce ko wa iminat 2K subscribers na san da taimakon Allah za mu tafi wajen ko yeah, let's enjoy this video. G-Daddy. Sorry for that. Jina ga India. Wannan Richard Parker ke. Haka ne. Akwai kyautar da za ka ba wa ƙasa. Tabbas. Mu je ko? Sai ya shiga hannu. A tashar jirgin sama ta Heathrow dauke da takardun bogi. Umar Zafa. Mai laifin da India da nema. Mun ɓata shekaru da yawa muna. Amma mun shirya Ingila. Kusa da gabar Rasha akwai wani tsibiri. Mun samu labarin cewa zai sai wajen ne. A harkar ta'addanci san babu karayar tattalin arziki ne. Godiya yana bai. Mama. Ina jin ki mama. Ka isa kuwa? Zan kira ki nan ba da jimawa ba. Amma dai ko ni lafiya? Ko ni lafiya. Ka sa rigar sanyi ka kuwa? Ina sanye da rigar sanyi. Na tabbatar ba wani sa ba. Ya ka kika san ban sa ba. Na san sarai yadda kuke kai da ɗan uwanka. Kana ji? Jan yana cewa wai. Zan kira ki nan ba da yawa. Man, before we move forward, man, I just love Indian movie. Like, look how everything is just like standard. You know what I'm saying? The Indian movie, man, I give it thumbs up, man. I'm saying you guys get a fire, bro. You guys get a low, man. Keep moving, bro. An ba da izini. Mutane na gode. You know what I'm saying? I'm not trying to downgrade Indian movie, no, Allah. I'm not. I can never do that, you know what I'm saying? Like, I just say I feel the vibe, you know what I'm saying? Indian movie is just, whoa, man. Indian Hausa. Yeah. Yeah, many people like, why? This is an Indian Hausa channel. Why is it speaking English? You know what I'm saying? Hausa be known about you. Like, I'm good at Hausa, but man, I'm just not so good at Hausa. But I love Hausa Indian. So let's roll. So you pardon me if you see me speaking English sometimes and speaking Hausa sometimes. We see a roll. Thank you. Let's go. An ba da izini. Wait, man. Just to keep a criminal, man, you first have to use your eyes, though, man. That's great, you know what I'm saying? Like, everything is just basically like what's happening in real life and you bring it out, you know what I'm saying? So everything is just released. Same shot, like everything. Let's roll. Oh. Maraba ne kanal nan da. Nema na da kake gaskiya ya kasance mai tsanani. Ai da na tsaya na sara maka. Sai dai kamar yadda kake gani ina cin pizza. Ga kuma kasancewar yau a nan gajiya nake. Kana buƙatar yanka ɗaya? Ka ci abinka. Domin da zarar ka yi tsatti har pizza da za ka saka ci a ranar da za ka kashe ka. A matsayin buƙatar ka ta ƙarfi. Dead Wish, you know what I'm saying? You know, like, we always have those guys in dead row. I'm saying he's a tough criminal, so you're not dead row. So last I mentioned dead row, can I can't wish you like. Haɗi cheese mai yawa. Ka farka kanan. Nan fa ba Delhi ɗinka ba ne. Ingila ce nan. Gaya mun wani abu. Masu laifi nawa ka sani wanda Ingila ta miƙa wa Indiya? Sifili ko ɗaya babu. Yanzu haka magana da muke ana shirya sabuwar yarjejeniyar miƙa masu laifi. A bisa wanda kowane mai laifi za a miƙa shi ga ƙasarsa a cikin sa'o'i 72 ba tare da damar ɗaukar ƙara ba. Nan ba da jimawa ba za ka fara roƙon neman sassauci. A kotun doka ta Indiya ya kai Umar Zafar. Daga nan kuma fa sai a yi ne.
wannan na mai yanke hukunci a madadin al'umma ne, wannan kuma na alƙali, wannan kuma na 'yan sanda da ministoci ne. Ƙasar ku a yunwace take kanan, kuma a ciki take da 'yan rashawa. A ƙasar da kowa ka gani barar wani abu yake yi, kuma ministocinku ko da yaushe a shirye suke su banzatar da kimar su tamkar kashi sannan su sayar da ruhinsu. Saboda aka gaya mu, wane ne kai? Dan rashawa ne kamar su, ko kuma kai a mutu abin umarni ne kamar wani kare? Yeah, man, I love this lad, you know what I'm saying? You can't come to my place, you know what I'm saying? And it's all my country. Ain't good, bro. Ain't that good, you know what I'm saying? You can't just do that. And I love what the military man does, man. This is the work of a military man, and to defend his country, you know what I'm saying? You can't just come to a country and someone will be insulting your country. Ain't good at all, you know what I'm saying? If you're feeling the same vibe with me, you know what I'm saying? Drop that comment section, Nakasa. Comments below, you know what I'm saying? Ain't good at all. Like the bad guy came to save the good guy. You know what I'm saying? No, the bad guy came to save the bad guy. What I'm saying, you know what I'm saying? Wow, this is true, man. Indian movies, man. I'm serious. I high respect for you guys. True, bro. Maraba da zuwa shirin Umar Zafar. An ba da izini. Wow. Chopped off the hand, man. Don't tell me you're gonna kill him. Don't tell me you're going to kill him. Akwai bukata ta ƙarshe For last meal. mai yiwuwa. Wow. Pizza da cheese da yawa. Sai dai baka da mintuna 30. Oh, man. Domin saukar kirge zuwa mutuwarka ya soma. Masu fafutuka domin saukar kirge zuwa. You know something, man? I love Indian movies a lot. You know what I'm saying? They have this kind of way, man. You know what I'm saying? Like, almost all the military men, if you watch most of the movies and videos, right? From this channel, you notice that they all have that main attribute. Love your country, very man. You know what I'm saying? They can stand even at the point of death. And I love that, man. In terms of Indian, man, you guys doing good. Sai kan fara ne tun daga numfashin farko. Tun da ka ɗauki rayuka da yawa zafa. Amma ka kalli idanuwan nan da kyau. Babu wani kunci a cikinsu. Ko kuma wani tsoron wata mutuwa. That's so, man. That's the nature of, man. Alfahari ne kadai cikinsu. Nan ba da jimawa ba haka za ka ga mutuwarka a cikin idanuwa masu kama da waɗanda. Saukar girgenka zai fara daga lokacin da ka matsa kunama. 10, tara. Wait, man. Somebody wants to kill you and is pointing a gun at you, man. Instead of you, I expect someone begging, you know what I'm saying? But movies, man. The movies are movies. Shit, no. Let's do away with this, please. Movies are movies, you know what I'm saying? But I feel the way he just come up, you know what I'm saying? Like, he just stood, man. Counting for him, you know, like, nigga, you better do it now or not, you know? Counting, you know what I'm saying? Wow. He shot him. Oh, sorry, please. Sorry for this, you know what I'm saying? Za ka so kai magana ta ƙarshe da mahaifiyarka. Alo, Viren dama nake cewa. Wow. Viren? Me ya faru ne? Kana lafiya kuwa? Viren kana lafiya kuwa? Viren? Sorry, guys, please. Sorry Viren ba for that. na
menene? Hello? Hello, babu wanda ya zo a body. Ziran! Ziran dan Allah ka yi min magana. Wanda! Wani abu ya faru da Ziran. Ziran ka yi min magana. Ziran! Wow, petrol. Dan Allah ka yi min magana, Ziran. Sorry, YouTube. He's popping out, I don't know why. Wow. Respect to those who is, man. Respect to all military personnel of every country, you know what I'm saying? Like, this is great, you know what I'm saying? If you have a military person in your family, you know what I'm saying? Or you're not a military person in your country, or without a country, you know what I'm saying? Give them respect, man. Serious. This is what it is, a lot of things, in portraying criminals, you know what I'm saying? Like, this is a lot. Sorry for this. It keeps popping out, but I'll address the issue after this video. Sorry, please, YouTube. Why this nigga? Ka ji batun sabuwar yarjejeniya? Na ji. In dai aka sa hannu akan yarjejeniyar to mutanenmu ba za su sha ba ko ina. Ba za a sa ba. Tsohon ciwo wanda bai warke ba dole mu fama shi. Batun Kohinoor. Sata Kohinoor abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To ka sa shi ya yi. Lallai ina buƙatar sa. Kuma lallai a sa ɓarawon ya zama ɗan Indiya. A ƙasa mai mutane miliyan 1,200. Dole a sami mutum ɗaya da zai iya wannan aiki. Ka nemo sa. Yo guys, you need to stop here, man. Same reaction video. Thank you for everything, but please do not mind all the messages popping out. It's due to some problems we're having here. Please, alright, here we're grateful. If you notice, I'm mixing my house on English. Please don't let that bother you. Just that I'm saying presently we are at kind of a problem with YouTube. You know what I'm saying? We're having a problem with YouTube, and we're trying to do everything possible to recover back that issue with YouTube. We want to be able to monetize our channel. That's why we are trying to do all our best. We're just messed up, trying our best to get up and make sure we reach the requirements before 14th April. So with you guys, we know we will do that. So thank you, One Love Gang family, respect, and thank you so much. Ooh la la.